na gode kana cinikin mutum kamar kana cinikin jaki ko a dan za ku kara kudu ku kara yarinya wannan da kuna gani ba yarinya wai wani wuri ne da an fito wanda ba daraja ba yarinya da ta fita gidan sarauta Allah ta mace sarki karshen shi man ga maka jimbiya cici ne gare ta wata uku amma zaka ciniki 30 saboda ba hankali ku jara maganan ku jara gaskiya gimbiya ta fi 30 gaskiya ne amma ranka ne bari mu je mu shirya za mu je mu shirya mai shawara sai mu zo da magana yawa abin da zan yi ku shirya da kyau sai ku dawo ku shirya mai kyau sai ku dawo agode kai shi wannan babban ya gane Hausa na ai ya sani mata mai daraja daban ne Allah taimaki sarki za su dawo a sarki ba kan da ka kore da su ba kamar me ka ce jimbiyar na da cici kaga ba a aure mutum na da cici ba kamar ya man ka ce jimbiyar na da cici dole kaga kuma ka kore da su ai kai yaro ne kada ka da dabara wuce sati da ya wuce na je wuri sarkin power haka na gana na cinikin wani karsana sai da an gama ciniki 60,000 sai wani mutum ya ce wannan karsana na da ciki sai aka kara 40,000 shi ne na yi dabara na ce jimbiya na da ciki saboda kara kai 100,000 ga wannan maciyaci kai wannan da ya yi masu zagi sun da sun ji fushi ya mashi bulala 10 kun ta kasa